الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Allah ji kamalan da jama'aka. Akaramakallah. Abinda kawai za mu yi shine mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala Kali Jibril. da ya albarkace mu da irinka Kagi gani. wajen taimaka ma Na'am. a sha'anin addinin musulunci. Gaskiya ne, alhamdulillah. Muna alfahari da kai kwarai da gaske Alhamdulillah. a cikin wannan gari Na'am. da ƙauyukanmu da duk zagayen kusan garin nan na jihar Zamfara hamma da wasu ƙasashe an san da ku. Alhamdulillah. Allah ya ba da lada, Allah ya ba da albarka. Amin. So na san taro ne ba an zo a yi wani jawabi dogo ba. Alhamdulillah. Illa dai akan irin abin da muka sama, Na'am. to za mu ƙara ba da gudunmuwa Ba malami. don a samu ci gaba da taimaka ma al'umma. Na'am. Kamar bukatun da ka faɗa ɗazu Na'am. na wasu marayu da shauransu Na'am. da ake taimakawa. Akaramakallah. Jazakallah khair. Na'am. To zan ƙara da naira 100,000. Allahu akbar. La fakar alkhair.